sa'annan abu na biyu bayan gyara alaƙanka da ubangijinka ka ɗauki mataki na ganin cewa to ya kamata tun da misali a kasan nan tsari ake tafiya a kai na wato canjin shugaba na yawan abin nan ba shugaban da zai dawwama akan mulki wanda waɗansu ke ganin wannan yana daga cikin tsarin da za a iya kau da zalunci saboda duk zaluncin mutum ya tabbata shekara kaza zai yi kai ba zai wuce shekara 8 ba saboda haka tun da dai wannan abun idan kana ganin kai ka zama mutumin kirki wani ya zama mutumin kirki me matsalar shugaba ne to me ya kamata na yi akwai baka isa ka tinkare shi ka je ka yake shi ya sauka ba an baka wata dama da za ka iya yi wajen ganin cewa ka canza shi to me kai za ka tarar da mutane miliyoyi matasa suna zaune suna fira sun damu ga yajin aiki ya dame su jami'o'i a rufe suke matasanmu ga su a zube wani ya shiga wani hali na shaye-shaye ya shiga wani hali amma in ka ce masa to ka mallaki katin zaɓe me zai ce maka sai ka tarar ba abin da ya yi kenan me hujjarka in aka tambaye ka to me ka gabatar wanda Allah zai tausasa maka cewa ka yi yunkurin da ka kawo canji amma kuma watakila canjin bai yiwu ba kaga kenan idan ka ki mallakan abin da ya kamata ka yi yunkuri na kawo canjin abin da kake ganin watakila shi ne saboda haka ka yadda ka sallama cewa a ci gaba da zama haka saboda haka dole ne ka ɗauki sababi na kai ma ka yi abin da duk addu'arka ai addu'a tana bukatan sababi ka riki abin da zai zama na tsani ne zuwa ga wannan abin da kake son ka kawo canji masu damar zuwa sama shugabannin nasiha su yi yawwa za su iya tura rubutu ya je su yi wanda kuma zai iya neman canzawa ya nemi canzawa saboda haka wannan hakikatan ina ganin yawan surutu da yawan fashin baki da yawan abubuwa ba shi ne mafita ba mu koma mu gyara kuma mu ɗauki mataki mu ɗauki abin da shi ne zai iya cewa to yanzu mun haifar da canji mun kawo canji haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.